zaman duka na daily ku taimaka min da waya in kira lili ko Allah zai sa yazo ya cire ni kai ba mu san rashin kunya ina mare ka anan sai ka juya sai in aje kuki in sa mata bariya in kai wasa yanzu akan ka zamu kariya officer kudi za ku samu na san in yazo zai kira ogan mu ba shi wayan ya kira a sallame mu domin ni yaran nan ma ya ishe mu Hello Lili gana a hannun kwalawa sun kama kaina suna ta gwarawa kace yau akwai yawa ga mun zuwa sharp sharp ba tsayawa that's my guy I know say you no go for me you got my back I know say you no go doll me to sai ka kuma sel kai sai iso yau zaka gane bambancin aski da kiso Officer wanna well done sannun ku da aiki mun zo maganan Billy Mama's boy Lsvee tun ji yabba magan shi ba daga zuwa an so wanki na bashi kadi turu mun kudi a banki ba mu san dogon labari aikin dan sanda yana da tsari yanzu ga viral cika takardu an ka gama kuma sai ka ba mu takardu lele ka kira Deezell ka ce mashi ga mama must go asel you know say when we see we go tell dan Deezell ne zai bada kudin bail bar na ga gifi na kira shi mu basu 100k intani ne a basu 50k mi flexing da 450k officer bank account number make I wire you aza mama's boy puto an sallame ka kai daga ci ubanka guys ku zo mu sata dan ba mu da lokacin da zamu bata baba ya zaka kira mana ruwa it's a long story mu je gida in watsa ruwa in samu dan jalof na bita da ruwa ko Allah zai sa na samu natsuwa zamu je mu jagirki ka tika tika belly we go flex the changing da aka maka belly in ka tika koshi sai ka ba mu labari yadda in sanda suka kai maka hari kusan yarinyan IG eh wacce nake dating dama G boy sai da yamun warning if I break her heart zan yi regretting Top. No be small thing o ni she is a bana dating o I dey always mind my business so in e mata suka zo nan ga gefe o tap ni kam ai yanzu na fara ka san bana jin magana yi shi ne daga nan har kwara ni bana gudun abun magana tap ni kam I don't retire dan da ido na naga aya da da hali da na dan na laya in bace pat kai I no go try am yanzu dai abin da zai faru ya faru ko kawo wani topic da zamu karu kash na manta ina da baki na ba sa kofa dake kuma gashi baki